Yes! Me ke faruwa a cikin gidan nan? Kamar fa na ga kannan mijinki a cikin gidan nan. Wallahi zan yi rashin mutunci a wurin nan yanzu. Kin zo ki ɗeba waku ne ko kuma kin zo ki ɗeba duka ne? Kuna tika-tika da ku ai kamata in ga kun haɗu kuna dambatuwa. Tashin hankali ya shigo gidan nan, shedan ya kurɗo kai. Wani tarihi ne ba ku damar siffanta ni da wannan abun? Ya ana magana kina wani cika baki. Idan har kika sake magana sai na miki bugun guduma a tsakiyar kanki. Daga shagali kura sai tashi take. Ba zai yi wa zuwa jaza mana masifa kuntata mana bala'i ba. Ba hankali! Daga cin arziki sai arziki ya cinye mu? Tunda mu DJ ne ba mu da matsala sai mu ɗauko kayan mu zo mu fice mu ko? Kike! Bar wajen! Sai mun ga idona faransanci nuna mur shi ne zaɓi na zarce yadda suke tunani a cikin Aula wannan ganye a hankali. Shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Umar M Shareef a yanzu haka ya samu sababbin waƙoƙinsa. Umar M Shareef yanzu haka ya sauko shahararrun fitattun waƙoƙi wanda yanzu haka suna yawatawa a wannan nahiya tamu. Shahararren fitaccen mawaƙin nan Umar M Shareef ya bayyana cewa yana shirin ƙara fitar da wasu sababbin waƙoƙi a wannan shekara. Umar M Shareef ya bayyana cewa yana wa masoyansa barka da shigowa sabuwar shekarar da dukkanin musulmin duniya. Lalle Umar M Shareef ya bayyana cewa a kwana-kwanan nan yana ƙoƙarin ganin cewa ya fitar da wata shahararriyar waƙa. In ji shi. Idan yau shine farkon zuwanka na wannan channel, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, ka daure ka danna mana liking, idan da mai korafi kuma a yi mana comment. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Lalle Umar M Shareef ya bayyana cewa kwana-kwanan nan zai saki sababbin waƙoƙinsa na 2023. A hira da muka samu damar yi da wannan mawaƙi ya bayyana cewa a insha Allahu a kwana-kwanan nan zai fitar da kundin album ɗinsa na shekarar ta 2023. Ya bayyana cewa insha Allah kokarin da yake yanzu haka kenan, ya bayyana cewa masoyansa su ƙara haƙuri da irin jinkirin da yake dan samu wurin kin saurin fitar da waƙoƙinsa da wuri yana samun tsaiko ne da irin abubuwan da suke gabansa a halin yanzu, amma insha Allah zai kutsa ya tabbatar da cewa ya kawo wayannan waƙoƙi ba da daɗewa ba. Idan kuka yi duba da kwanan bayan nan wannan mawaƙi ya tattaki ya fitar da wasu shahararrun fitattun waƙoƙi wayanda yanzu haka wayannan waƙoƙi suna cin ganiyar su a wannan nahiya tamu. Lalle wannan mawaƙi Umar M Shareef ya cancanci a jinyana mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi lambar girma ta kowane irin fanni, ta irin jajircewar da yake yi da ƙoƙarin da yake yi da ƙwazon da yake nuna wurin ganin cewa ya kawo waƙoƙi masu inganci wayanda za su faranta wa masoyansa rai. Lalle Umar M Shareef shahararren fitaccen mawaƙi na wanda ba za a taɓa iya mantawa da gudunmuwar da yake basuwa ba cikin al'umma. Idan kuka yi duba da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake, lalle wannan mawaƙi shahararren fitaccen mawaƙi na wanda yake jajircewa wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mai, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi lambar yabo ta kowane irin fanni, domin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake Umar M Shareef lalle ya cancanci a jinjina mai, ya cancanci a taɓa mai. Idan kuka yi duba da kwana-kwanan nan wannan mawaƙi ya saki wasu shahararrun waƙoƙi wayannan wayannan waƙoƙi suna cin ganiyar su. A hira da muka zamu yi da wannan mawaƙi ya bayyana cewa a duk sanda ya fitar da waƙa mai daɗi yana ƙoƙarin ya inganta ta ne saboda masoyansa su ji daɗin sauraron wannan waƙa. Yana ƙoƙari ne domin masoyansa, idan har yayi ya tabbatar da cewa ko da yayi masoyansa ba sa saurare to yanda zai yi ba zai yi wani amfani ba. Shi yasa ya iya ƙoƙarin ya ga cewa lalle ya kawo abubuwa masu alfanu wanda masoyansa za su ci kuma su yi alfahari. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan yau shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku danna mana alamar nan ta liking, kuma idan na mai ƙorafi ya mana comment. Muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi, kuna sauraron abubuwan da muke saka muku a wannan YouTube channel tamu. Ya Allah ka bar mu tare, Allah ka ƙara danƙon zumunci. Kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe, ku danna mana like, muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Za mu sako muku wayannan waƙoƙi na Umar M Shareef na 2023 insha Allah a cikin wannan channel tamu. Ku dai ku danna mana alamar nan ta subscribe, ku danna mana like.
insha Allah mun muku alƙawarin kawo muku wa'annan waƙoƙi na 2023 na Umar M Shareef da zarar ya fito da su. Muna godiya, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe, muna jin daɗin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe. Allah shi ban mu tare daga naku mai alfaharin kasancewa tare da ku. Allah shi bar mu ta.